babban yaro nake yan mata ke ma kin san haka. So biyo ni mu taka rawa rike mai dan tsalle haka. Ka kiɗa na doka yan mata su mare mu dan taka. Ni yan bidan na so karawar kowa sai ya taka. Kiɗa da rawa malam in ka gani zance ya kare. Ga masoya na tara kun ga yanzu kowa na kere. Yan matar sun ganni sai ka ji su kowa sai MB. Sai MB ni sai MB. Waƙar ka ta mata ce yan mata ku bi ni wadan taka. Amira wadan taka. Wadan taka Binta wadan taka. Wadan taka Dawayya wadan taka. Let's go. Fatu baɗan taka, Zizi baɗan taka. Ni kan kai na shirya kun ga yanzu komi na tara. Ka tara, waƙar ma na tara kun ga yanzu ga sabon sauti. Sabon sauti. Nasir MB. Ni ne Nasir MB. Nasir MB. Nasir MB. You're